Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin namu na furtin masoya. Wai me yasa ba ta gaya min wannan kalmomin masu daɗi ne ga yara? Wallahi ba zan iya ba, kawai a cikin yara sun ce maka I love you. To I love you ɗin wani abu ne? Ban ki faɗa min? Kai da baki san za a sami yaran ba kike gaya min I miss you, I like you. Eh, hobby waye waye? Sai yanzu? Ni dai wallahi zan faɗa maka amma sai mun je ɗaki. Ke, ba na son irin wannan. Ya'yan nawa so kike su in an aurar da su ba su iya soyayya ba su je gidan miji haka sai ya dawo ka dawo an ban wani ha ya haka to shike zan maka test ɗin me duk test ɗin ki da nake gani kaza ya ƙare ba kaza ba waye shi ne test ɗin ki a taho min da lemo in ka ga mai kankana ka taho min da shi ban taɓa ganin test ɗin ki nan. Wai shin hanyar da Allah ba za ka da ba, ka san ne tsoron nake je kuma yanzu yaran na sassi bacci in zauna ta tunani. Ban taɓa ganin wannan ba. Ko a WhatsApp ban taɓa ganin voice ɗinki na cewa. Wai shin da Allah ina ka tsaya, ka san fa ba girman ka ba ne ba har yanzu a ce kana zama a majalisa. Akwai wani abu da bayan nai maka ne? Babu. Amma dai akwai guda ɗaya. Guda ɗaya ki haƙuri. Gaskiya girkin ki ina kawo masara sai in ga tuwon ya jike kin ce min ba mai kyau ba ce na san da guri shi ma dai still dai har yanzu haka shayi ba kayan ƙoshi sannan ba abin da kika fi ƙwarewa a kansa kamar jalof ɗin taliya da wainar fulawa. Akwai matsala rannan da na shigo wallahi gaba ɗaya da yunwa na zo sai na kin ce wai kin yi ɗan malele in Allah ki ɗan sake kulawa kin ji shi kenan in Allah ya yarda. Mami zan kula da kai kuma sha Allah ba zan yi sakaci wata ta kwace min kai ba. Oh, ashe kalamin suna nan kwace su ji boye su kika yi. Ina kaunar ki sosai ko da yana kuma ina ji da ke amma dai da ke yanzu sai kin faɗa min wannan kalma. Me kike so, me kake son gaya mata? Ha? Ke ba za ki gane fritin ida ba sai na gaya miki da baki. To ka faɗa mana ni ma an san mayar ma. I love you. Mata idan suka kasance a cikin irin wannan yanayin wallahi soyayya su za ta zama mai daɗi kuma za ta zama musu karaba kuma sannan a daina saurin fushi kakar ka zai baka ciniki baka fara bal da buta kai bal da po dole wai dole sai an ji tsoron ka waye ce maka ai ba ita ce ta kakar ka ciniki ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin namu na furtin masoya a cikin wannan tasha ta muta Sadiq So TV. Muna tare da ku kuma ku kasance tare da mu. Mun gode kar ku manta da comment, like and subscribe. Sai an jima.